da ka ne wannan tantiriyar in dai irin wayannan matan ne zaka zuwa da ni to ni ba zan ƙara rago ko ina ba. Bari in gaya ma duk abin da za ta yi mun ai ba a ce tantiriya. Tantirai zaka ce halli. Tantiriya ɗaya kenan tantirai zaka ce halli. Duk matan garin nan leƙe-leƙen ka yayi yawa kare ga gidaje gidan arziki ka zo ka rasa inda ka ne don wannan ƴar duniya. Ni ba na san irin wannan. Kai dan lahira ne ita ƴar duniya? Kana ji na? A haka nake son ta duk abin da za ta yi min kai ko zagi na za ta yi na ci na gani ina so zan ɗauka zan jure. Kai malam dakata baka isa ka zo har kofar gidan baka ce za ka ci min mutunci ba kai ka isa kai ka san wace ce ma ni kuwa? Kana ji na? Kai dai ka dale ta tunda jinin ku bai haɗu ba a haka nake son ta. Kai baka da zuciyar kare ya dauke. To tun a gurin farauta da na daina farauta na ajiye zuciyar kare ya dauke. To ka ci uwaka. Idan ka kuma zagi uwaka na ci. In ka kuma zagi na fasa. Tunda kai an zage ka zuciyarka gaba ɗaya ta mutu ko? In ka kuma zagi na ci mutuncin ka. Tunda kace baka kaunar kanka ma to uwaka na ci. Ka ta wani kantan kamar bulo. Ke yanzu wannan din dawai shine yake zuwa gunki. Rasma kuwa. Kyale. Shine yake zuwa wuri na. Rabu da shi. Ha? Ke rabu da shi. Shiga gida rabu da shi. To kai aurata za ka yi? Kana ji? Aurata za ka yi? Ni ne mai gadin gidansu. Waye kai a gidan? Mai gadi ne. Banza a banza kawai. Kai ne banza a banza. Za ka aure ta ne? Kai ne banza a banza. Idan ba mu zo ba ba aure ma ita za a yi ba. Allah ya saka da alkhairi. Idan ka kuma taba min kai na rusa ma baki. Kaga neman gindin zama yake. Kanka ne kamar ka da ka rufe min baki. Ba da kai nake magana ba. Ga Allah rabu da shi. Idan ka rako ni kawai irin wannan in bai ma ba ni ya mu. Ku je can da Allah ku ci gaba da faɗan ku. Da Allah ku je can. Zan barar da kai. Ba ni da shi, ba ni da shi. To ba ni da shi, ba ni da shi. Ku je da Allah. Hakuri ba ni da shi. Idan ba rusa ma baki ba. Ka batar da kai wallahi. Rabu da shi. Lafi ka iskanci wallahi. Lafi ka rahin mutunci. Ya karar da kai wallahi. Wallahi karar da kai. Ƙarya kake yi. Kanka da jaki a baro. Wasu hanyar gaure ne ka to kana wannan wani abin nan. Aikin to an hana kai ta. Na kore ka.